ce ita amaryan ta yi shiga na kamala. Dala abun tambaya a nan, mu zo kan jalbab hijabi. Hijabi yana da sharuɗa ɗaya kusan guda 8. Hijabi shine kayan da mace musulma baliga da ta saka, yana sharuɗa guda 7. Daga ciki kar yayi kama da kayan kafirai. To wannan riga fara da suke sakawa, wannan mai gown ɗin nan, me tulumbuwa ko dala ta suwa ne ta kafirai ne? Dala wannan akwai kamala a ciki? Kuma daga cikin sharaɗin hijabi kar ya siffanta shape sura na mace. Dala wannan da siffanta suranta ba? Amma har a samu malami ya ce wai shigan da ta yi na kamala ne, har yana kira da wai ai koyi da ita. Malam ka ji tsoron Allah. Malam ka ji tsoron Allah. Malam ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah. Gyara barna wallahi babban laifi ne a musulunci. Kun san cewa hatta ita walima da take sunna ne? Malamai sun yi magana a kai cewa in aka gayyace ka wajen walima, in akwai sabon Allah karkace. Walima fa in kaga kaje ga sharaɗi, kaje ne don kai inkarin wannan barnan ka kau da ita, shi ne dalilin da ka je. Amma in ba don wannan ba za ka je ba. Misali wannan tare da suke na aure, kaga akwai haɗuwan mata da maza, to in ka je sai ka miƙe sai ka ce 'yan uwa musulmi, cakuɗuwa mata da maza haramun ne a shari'ar musulunci, muna muku wa'azi kar ku sake yi. Kaji ɗaya, sai ka sake cewa kaɗe-kaɗe da rarraye haramun ne a shari'ar musulunci, kar ku sake yi. Wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi li yudilla an sabilillah. Ka jawo musu aya. Ka ja musu aya. Ka ce almubazaranci da kuɗi a lokacin da waɗansu ba sa samun abin da za su ci ko na safe ko na rana, a zo a yi irin wannan kuɗi a baza wa duniya, ana bara koyi kuɗin buɗe kai, buɗan kai, sai ka ce wannan haramun ne, domin innal mubazzirina kanu ikhwana shaitan. Ce haramun ne ka bayyana. Daga kana gama bayyana wannan sai ka tashi ka fita. Sai ka tashi ka fita. Amma in ka zauna ka ji wannan kaɗe-kaɗen, aktahum fil ismi, ka zama kwatan daidai kake da su. To amma ba kai ko ɗaya ba, hasali ma ka gyara abun. A'udhu billah. Kun san wadda dama ake tsammanin tsoron Allah a wurinsu da kamewa su wane ne? Inna ma ya kashe Allah min ibadihil ulama. Sai sa ake so malamai su zama masu kamewa. Su zama masu kamewa, su zama masu wara'u, masu zuhudu. Saboda me? Saboda dama a wurinsu ake tsammanin haka. Kai, ba ma aiki irin na ɓarna wannan malami ya je yi musharaka ba. Wala hatta magana akwai magana da bata dace ta fito bakin malami ba.
magana ba fa wai aiki irin na wannan barna da magana kawai akwai magana da bata dace a ce malami ne ya faɗe ta ba. Umar bin Khattab Allah ƙara masa yarda akwai wata kalma da ya faɗa wa Abu Ubaida. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Neman duniya baya hana neman lahira. Sanin kanku ne, ilimin addini shine ginshikin dukkanin wani rayuwa mai inganci. Shin kana ɗaya daga cikin wanda rashin lokaci yake hana shi zuwa makaranta don samun ingantaccen ilimin addini? Ko ka makara baka fara karatu da wuri ba kana jin kunyan zuwa makaranta? To albishirinka, wannan babban makaranta mai suna Sabilur Rashad Online Islamiyya School ta buɗe sabon portal domin ɗeban sabbin ɗalibai ɓangarori da dama dangane da ilimin addinin musulunci ingantacce tun daga tushe. Ajin farko, koyon baƙaƙen larabci domin karanta alkur'ani mai girma cikin sauƙi. Aji na biyu, idan ka iya baƙi ana karantar da alkur'ani mai girma tartilan tare da tajwidi. Aji na uku, ana karantar da tarjama bi ma'ana fassarar alkur'ani mai girma. Aji na hudu, ana karantar da ingantattun hadisai daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai aji na biyar, ajin da ake karantar da karatun fiqhu domin fahimtar yadda zaka bauta wa ubangijinka. Idan kuna so ku shiga cikin wannan makaranta mai tarin albarka, akwai namba a ƙasa da za ku tuntuɓa domin samun damar shiga waɗannan ajujuwa ko a ina kake a faɗin duniya. Kana Nijar ne, kana Kamaru ne, kana Chadi ne, kana Abrikos ne, ko kana Libya, kana Saudiya ne, kana Amerika ne, kana Ingila ne, kana Germany ne, duk inda kake a faɗin duniya, Sabilur Rashad tana ɗaukan ɗalibai daga ko'ina a faɗin duniya. Nambar nan da muka sa a ƙasa ita za ku tuntuɓa domin samun damar shiga wannan online islamiyya. Ɗan uwa masu daraja, wannan makaranta assasawa ce ta ɗaya daga cikin malumanmu injiniya Harun Adam As-Salafi Bauchi hafizahullah. Da ilimi ake